Masu sauraro barkanku da wannan lokacin. A yau 27 ga watan Mayun shekarar 2024 za ku saurari labaran wasannin namu kai tsaye daga nan Sportshausa News, inda za ku ji cewa kungiyar kwallon kafa ta Napoli na baratin dan wasa mai kai hari na Ingila Mason Greenwood, wadda ke zaman aro a kungiyar kwallon kafa ta Getafe daga Manchester United, sai dai watakila ta fuskanci gogayya da kungiyar kwallon kafa ta Juventus. Ita ma Atletico Madrid tana son ɗaukan dan wasan mai shekara 22 wadda ke zaman aro a Getafe. Kociyan Bayern Thomas Tuchel na son kungiyar ta bashi tabbacin cewa za ta ɗauko ɗan wasan tsakiya kuma mai kwado a wannan bazarar kafin ya sake shawara akan ko zai ci gaba da aiki a kungiyar ta Bundesliga. Kawo yanzu dai kungiyar tana ci gaba da barcin ɗan wasan Manchester United Bruno Fernandes mai shekara 29. Real Madrid ta sauya shawara wajen siyan ɗan wasan baya na gefen hagu na ƙasar Canada Alphonso Davies mai shekara 23 wadda kwantaraginsa zai kare a ƙarshen kakar 2025 a Bayern Munich. Napoli na nazari kan dan wasa mai kai hari na Atletico Madrid samu Omorodion mai shekara 20 wadda aka bada shi aro ga Albes a wannan kaka a matsayin wadda zai mai gurbin dan wasa mai kai hari na Nigeria Victor Osimhen mai shekara 25. Kocin Chelsea Mauricio Pochettino ya samu goyon bayan wasu jigajigan kungiyar gabanin nabarin karshen kakar wasan da zai tantance makomarsa a Stamford Bridge in dan wasan tsakiya na Chelsea da Ingila Conor Gallagher mai shekara 24 bayan sanya koma kungiyar kwallon kafa ta Newcastle wadda ke zauratinsa a wannan babarar. Real Madrid na shirin baiwa Espanyol euro miliyan 1.5 domin dan wasa mai kai hari na Spaniya Joselu mai shekara 34 ya ci gaba da taka mata leda. Dan wasan tsakiya na Aston Villa da Brazil Philippe Coutinho mai shekara 31 wadda a halin yanzu yake zaman aro a kungiyar Al Duhal SC ta Qatar, watakila ya sake komawa tsohuwar kungiyarsa ta Vasco da Gama. Juventus ta yi wa kociyan Balagna Thiago Motta ta yarjejeniyar shekara 3 domin ya mai gurbin kociyanta a cewar Fabrizio Romano. Duka ne nan ne karshen labaran namu, sai ku tare mu a wani lokacin idan mai duka ya so.